kamar su baba ne. Kai ne kajinka mu kwace mu cinye kace magana don Allah ka kai ni Zaria City ko da Zaria in zan waka zan Allah re biya ku wanda aka yi cewa ko jagwal wada jagwal kasuwa ta bude kwace daga san sana'a da ake sanin kuwa ina dan kwacen nan hey a san an ce kwana 1000 na barawo rana ɗaya ta mai kare mutum to na mu kusan kwana na 200 kenan ina sata ba ka kwana 1000 ta barawo kai in baka shawara ka zo ka shiga sana'an nan da akwai karuwa Allah wala ga wani kashe salfi da ita kai Allah wallahi na wani yanzu ya za a siyan mun da wannan kawai siyan ma da ita ba ma matsala bane ga wani can yana zuwa kawai yanzu yadda za ka gane bara kawai mu karbe ta a ba ta hannun shi ne mu yi magana wani kaddaman wasu wow wayaka ni ne zan baka wayaka ban sa barawo aboki na waya